sannan annabi alaihi salatu wassalam ya koya mana siga sayyidul istighfar, wato shi istighfarin ma akwai wanda yafi daraja, wanda in kai kafa ɗaya da safe ka mutu kafin yamma ana sa ran zaka shiga aljanna, in kai da yamma ka mutu kafin gari ya waye ana sa ran zaka shiga aljanna. Wannan siga ita ce Allahumma anta rabbi, ya Allah kai ne mahalicci na, kai ka mallake ni, kai ka halicce ni, kai kake gudanar da ni, la ilaha illa anta, na yadda na amince ba wanda ya kamata a wa sujjada, a wa sallah, a wa ibada sai kai kadai kawai. Khalaqatani, kai ka halicce ni, ba wanda ya halicce ni sai kai. Wa ana abduka, ni na yadda ni bawanka ne. Wa ana ala ahadika wa wa'adika, kuma ina nan akan alkawarinka da kuma wato abin nan wato wasiyarka. Mastata'atu, daidai inda zan iya. Allah ina bin dokarka, ina bin umarninka daidai gwargwado yadda zan iya. A'udhu bika min sharri ma sana'atu, ina neman tsarinka daga sharrin abin da na aikata munana. Abu'u laka bi ni'matika alayya, kuma Allah na gamsu, na yadda na amince da ni'imar da kai mun a kaina, bana inkari, bana musu, bana jayayya cewa duk abin da na samu daga gare ka ne. Abu'u laka bi dhanbi, Allah kuma ina bayyana maka ni mai zunubi ne, ni mai laifi ne, don haka fa gafirli, don haka kai mun gafara. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, domin ba wanda ya isa ya gafarta wa wani zunubi ya ce je ka an yafe ma, ba wanda ya isa ya wannan sai Allah ta'ala.